Puntuwa puntun dutse ta magaji mai haƙin naira, ka zo da arziki ka ƙara arziki, ka zo da tsiya ka koma da arziki. Wannan shine taken garin Puntuwa dake jihar Katsina a arewa maso yammacin Najeriya. Garin Puntuwa yana da tsohon tarihi, kafuwar shi. Garin Puntuwa gari ne mai matukar maraba da baki daga ko ina suke a fadin Najeriya da ma kasashen ƙetare, musamman yan kasuwa da ma'aikata. Haka yake a fannin noma ba a bar mu baya ba. Yankin Puntuwa na ɗaya daga cikin yankunan da suke noma kayan masarufi a gabaɗayan Najeriya tun kafin har zuwa turawan mulkin mallaka. Ƙaramar hukumar Puntuwa ɗaya ne daga cikin gado da jihar Katsina ta samu bayan rabuwar jihar Kaduna da jihar Katsina da ma wasu jihohi a arewa maso yammacin Najeriya. Kuma an kafa ƙaramar hukumar Puntuwa a shekarar 1976 tare da takwarorinta da suka haɗa da Bakoli, Danja, Dandimi, Faskari, Kankana, Sabuwa, Gafur Musawa da Matazu. Wannan ɗaya daga cikin abubuwa da ƙaramar hukumar Puntuwa ta shura da su shine kasuwanci, zaman lafiya da sauran abubuwan da suka shafi ci gaban gari. A kisasi da aka yi a shekarar 2016, hidaya da cewa alƙalla garin adadin mutane kimanin 225,000 zuwa duk shekarar 2016 yana da mutane 500,210 daidai. Domin ci gaba da samun bayanai akan ƙaramar hukumar Puntuwa da ke jihar Katsina da kewayenta, sai ku ci gaba da kasancewa da Puntuwa Online TV.